subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna daga taskar gidan magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau in Allah ya amince mana zan kawo wani ɗan takaitaccen magani kuma mai tarin fa'ida da amfani musamman a wajen mata. Wannan magani ne na musamman domin gyaran aure. Kamar mafi yawa akwai matan da suke kamar ƙorafi na matsala irin ta kamar buɗewar gaba, ko waɗanda suke fama da matsalar ƙaiƙayin matsi ko ƙuraje, ko kuma waɗanda suke jin zafi a yayin mu'amalar aure tsakaninsu da mazajensu, da dai matsaloli irin waɗanda sukan shafi zaman auratayya. Wani ma sai ga a dalilin wannan auren yana ta girgidi. A sauƙaƙe in Allah ya yarda, idan kuka biyo wannan magani za ku ji yadda ake haɗa shi salin alin. Da farko mutum za a samo garin ganyen gasaya. Gasaya dai wacce aka sani. In aka samo garin ganyen gasaya sai a samo karamfani, sai kuma alim, sai 'yar bagaruwa 'yar kaɗan. Kanamfari da gasaya za a daka su yi laushi sosai. In aka zuba misali gasaya cokali 2, sai a kawo kanamfari cokali 1, sai a kawo bagaruwa cokali 1, sannan sai alim rabin cokali. A daka su yi laushi sosai. Daga sanda suka yi laushin nan sai a riƙa kwaɓawa da ɗanyen man shanu ko kuma man kaɗanya, ana sawa a auduga ana matsi da shi. Wannan magani yana da ƙarfin tasirin gaske wajen magance matsaloli irin na kamar ƙwayoyin cuta waɗanda suka kama mata ta wannan ɓangaren. Kuma wannan magani yana matse mace yanda ya kamata, sannan yakan ƙara mata luzza, musamman idan aka haɗa shi da garin wata ciyawa da ake cewa taba. Idan ana son ya yi ƙarfin gaske wajen ƙarin luzza a wajen mace, to sai a haɗa da garin ganyen taba shi ma cokali 1, sai a haɗa a dake. Insha Allahu za a samu abin da ake so cikin sauƙi, cikin yardar Allah, in Allah ya so ya yarda. Wannan shine bayani akan wannan magani a taƙaice. Zan kuma taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.